Kwankwasiya ce mun sani sami ina wa adana rukon amana ce mun rike sami ina wa adana duka abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta ba duka abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta a ya mu dabbirin sarki wanda ya yi duhun rijiya kudurar ka kai fargo kai kashi kayo jijiya duka abin da oga ya yi umarni shi zami kayo dubin salati ga abin yabo kai la'ambiya shugaba madafar bayi rasulillahi in za a bi jagora ba za a wulakanta ka sa sahabu sanyo ahalinsa jalla ya rabbiya ka tafi da dauda a gare su ba su ki bautar ka duka abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta ya kusanta sakon ambasada masoyinmu ne ina nufin sa ogan boye abin kwatancen mu duka abin da oga ya yi umarni shi zami mai halin kwarai Yusuf dole ne na gaishe da kai madugu yana yi maka godiya tsayawar ku in za a bi jagora ba za a wulakanta kwankwasi ya hasken da yake kashe duhu ta mu ce wanda ya fi tsarin nan ai ba za ya tozarta ba duka abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta ka zama uba na gari malugu kafin rabbana sannu damuna na ga mugunta ke baki santa duka abin da oga ya yi umarni shi zami babba ne ko a gidan giya akwai shugaba namu shugaban ya yi karkon da ba irin nasu ba in za a bi jagora ba za a wulakanta dukan abin da oga ya yi umarni shi zami ko a baya mun yi tafiyar ban mu ga mun faɗi ba abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta in ana bikin tsoka kada a fara zancen kashi dole dai haƙori shi ne ubangidan da shi duka abin da oga ya yi umarni shi zami mai karo da bildoza dole za a kwan babu shi madugu na Allah mai haƙuri da duka arashi in za a bi jagora ba za a wulakanta albasar mu ta ganye za mu sha miyar lawashi wanda ya tsaya baya ba za ya suka hannunsa ba abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta ka gabara kuregen sama ta shiga su giwa tafi guguwar zuwan manya ce bace shigo tubali duka abin da oga ya yi umarni shi zami kai a daina zancen gizo in ana batun kwankwaso rundunar majayaki mun rike farin makuri in za a bi jagora ba za a wulakanta madugu uban tafiya ka hana wa burgu tsaye ko yana cikin rami bana ba za ya leko ka ba duka abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta gaskiya guda ɗaya ce wanda ya fushi za mu biyo bataliyar kwankwasa za ta watsa in je kai duka abin da oga ya yi umarni shi zami ga mutu kai ake tsara anya an ƙara yi masu gatari sun gaji ba dugu yana nan tsaye in za a bi jagora ba za a wulakanta dole ma gyaɗa ta yi mai don ta samu sauƙi gaba ta yi gardama mu ko ba za mu daina maso ta ba duka abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta ka ja mu je jakada mun bi ka ba gida ba waje har na nesa ma wanda suke ganin mu sun sallama duka abin da oga ya yi umarni shi zami rabu ne ya lamunce yayi ma buhun arziki gashi ka aje akushi hannuwan mu mun tsinduma in za a bi jagora ba za a wulakanta ko da me kurna ta wuce magarya faɗi hausa ba a dabo ba ba kwa kasa gane zancen mu ba duka abin da oga ya yi umarni shi zami in za a bi jagora ba za a wulakanta zane na zabuwa da kalillahi ne faɗa mai yaji Bidar kahon kare ya hana wasu godiyar rabbana duka abin da oga ya yi umarni shi zami
gaishe kama dubu limamin fitar da mu laulayi. Kai ne buhun kasa dole a barkatin da an jinjina. In za a bi jagora ba za a wulakanta ba. Ƙoramar zuma mai bana gida ya bana waje. Arzikin ka ba mu san adadin abin da ya ci shi ba. Duka abin da oga ya yi umarni shi zami. In za a bi jagora ba za a wulakanta ba. Kura uwar kare ya hango kina ga ya firgice. Mai fada da aljan ya bi sannu koko ya haukace. Duka abin da oga ya yi umarni shi zami. Firgicin magauta a gaban ka na ga sun sunkuya. Sun aje makamai sun yarda yanzu damar kace. In za a bi jagora ba za a wulakanta ba. Ƙoƙari suke su yi hulɗa da kai ta cin arziki. Da suka tuba ba za mu kasa karɓar su ba. Abin da oga ya yi umarni shi zami. In za a bi jagora ba za a wulakanta ba. Duka abin da oga ya yi umarni shi zami. In za a bi jagora ba za a wulakanta ba. Duka abin da oga ya yi umarni